الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا 21 ga watan Rajab hijira ta babba dan babba farin jaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445 wanda ya daidai da 1 ga watan biyu shekara 2020 ulul albab na shehun malami malam Habibu wato Abi Abdurrahman Habibu Ahmad Jibril الباب الثالث بابنا أكو من هو مؤلف كتاب جواهر المعاني والجامع لدرر العلوم الفائدة وانين wanda yake mawallafi wanda ya harhaɗa littafin jawahirul ma'ani wanda ya tattaro lu'ulu'u na ilimin maka waɗanda suke kwarara malam yace ya kula Sheikh Ibrahim Inyas yana faɗa wanda kwanan nan za ku ga wani yaro ya fito yana ta taɓargaza ko wanda wannan watakila in Allah ya ara mai shekaru nan gaba to watakila sai ya ce su ɗan an taɓa su komai ba ma yawa taɓargazo ta yake wa bilhaƙi an zallahu wa bilhaƙi na zal faɗar karamomi yake na fitar hankali ka gani an jawahirul ma'ani wal jami yace wa idan aratta idan kana so wato wa idan aratta alwuqufa in kana son ka tsaya ala qantaratin min bahar ilmihi akan wani dugo na tekun ilimin shi Shehu Tijjani shine yace yani at-Tijani az-zakhir alladhi lam yudrikuhu wanda yake yunkuro wanda ba za ka iya riskar shi ba fihi a ciki awwalin wa akhirun farko da ƙarshe sai ce fatalib kitaba jawahirul ma'ani wal jami ka nemi littafin jawahirul ma'ani da kuma littafin sa wato aljami jami'u lidurar ulumin nafi'a alfa'ida wannan ya zo cikin tambihul azkiya fi kauni Sheikh Tijjani khatamul auliya wanda shi Shehu Ibrahim ya wallafa a shafi na 17 wannan maganar dan kana so ka san waye Shehu Tijjani to ka koma cikin waɗannan wato littattafan da ka san wane ne Shehu Tijjani idan kana so ka san waye Shehu Tijjani shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kenan an gane wa fil babi a cikin wannan babi salasatu fusulin akwai fasali guda uku al-fasl al-awwal man huwa muallif kitab jawahirul ma'ani wa bulugul amani kun san jawahir jam'i ne na al-jawhar shine lu'lu'u to jam'in sa shine jawahir wato lu'lu'o'i shine jawahirul ma'ani lu'lu'o'i na ma'anoni na ilimi sannan wa bulugul amani da kuma kaiwa zuwa ga duk wani gurace-gurace da kake da shi a rayuwarka to shine ma'anan jawahirul ma'ani wa bulugul amani an fahimta yi to shine sai malam yake cewa a nan yace wa zakara al-bahru yazkharu zakaran wa zukuran fa huwa zakirun shine idza tama mawjuhu idan ya zamanto kumfan wato idan igiyar ruwan teku buga ita su shine az-zakir wannan yace ka duba jamharatul lugha zaka ga wannan anan kasa yace hadal qawl warada fi tanbih ulil albab a juz'i na 1 to malam sai yace wa min akadibi ahmad at-tijani daga cikin karerai da musulunci ba zai iya karɓar su ba wanda ya saba wa musuluncin mutanen farko ɗaliban annabi da wanda suke biyo bayan su daga cikin ƙaryar da Shehu Tijjani yayi wacce ake tuhumarsa da ita ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kuma ƙaryar ba ga kowa ba annabi yawa
shi wanda ya wallahi ma ra'aituhu sallallahu alaihi wasallama aqbala ala ahadin ban taba ganin annabi ya fuskanci wani mutum ba misla ma aqbala ala sayyidi muhammad ibn al-arabi akan shugabana muhammad ibn al-arabi. idan ka ji kana karanta wasu littattafai suna ashekul akbar, to ibn al-arabi shine ashekul akbar. ibn al-arabi wasu na bambantawa su ce ibn al-arabi mai alif da lam shine wancan al-maliki, ibn arabi mana alif da lam shine sufi, amma wani lokaci ba sa bambantawa. kai dai in kana karatu ka gane bambanci, wani lokaci ba su ma taka cewa ibn al-arabi din ba, ashekul akbar suke cewa. yana daga cikin sunayen da suke faɗa masa ashekul akbar. wa ala sayyid alhaj aliyu harazimi, wai bai taɓa ganin annabi ya fuskanci wani abu irin yadda ya fuskanci ibn al-arabi da aliyu harazimi. katibu kitabu jawahirul ma'ani, marubutun littafin jawahirul ma'ani, ya ce wallahi ahabbahu, ya ce wallahi ya so shi, shine ahabban nabiyu aliyu harazimi mahabbatan, ya so aliyu harazimi wata irin soyayyar da ma ahabba biha auladahu, irin soyayyar da bai mai 'ya'yansa ba. wannan yana cikin al-ifadatul ahmadiyya limuridi sa'adatul abadiyya, na masu in zo da littafin mantawa ne a shafi na 148, raƙami na magana shine 243, inda Allah wannan magana aliyu harazim ba da ibn al-arabi a ce annabi ya so su san da bai yi kowa ko 'ya'yansa bai su haka ba. inda kaga ba ni na faɗa ba, malam habibu ya ce yana cikin ifadatul ahmadiyya, sai a je a duba, in ba haka bane sai a mai gyara, tunda yana da rabe mutu ba ko. ka san wani lokaci ni magana zan yi ko kowa yayi sai tawa ta yi zafi, sau da dama akwai masu jira, alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir. wannan kenan. wa min hana daga ciki akadhibut tijani, maganan ganganun ƙarya da shi malam habibu ya ce shehu tijjani ya yi, ko kuwa ƙauluhu maganarsa da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya ce ma shi shehu tijjani yadda ka san wani sahabi ba. ƙala li rasulullahi huwa minka bi manzilati abi bakarin minni, matsayinka a gurina kamar matsayin abubakar ne a gurina. wadda ƙalahu hakanan ya faɗi wannan fi sayyidi alhaj aliyu harazimi, akan sayyid aliyu harazimi mu'allifu kitabu jawahirul ma'ani, shi ma haka aka ce masa. wannan ya zo cikin wannan al-ifadatul ahmadiyya a shafi na 130, raƙamin zance na 206. wa min akadibihi, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen sai ya ce attijani ala rasulillahi ƙauluhu, maganarsa da ya ce ma khalaftu ahadan, ban bar wani mutum a bayana ba, siwa sayyidi alhaj aliyu harazimi, fati shugaba aliyu harazimi, amarani rasulullahi, amarani sallallahu alaihi wasallam dalika fa khalaftuhu. shi shehu tijjani wai manzan Allah ne ya masa umarni cewa ya bar aliyu harazimi, wadda ka bai bar wani mutum a bayansa ba. shi yasa maganar da zamu karanta nan gaba da zaka ji suna kafa hujja da ita, cewa wai shehu tijjani yana cewa idan qila anni shay'an, in an ce muku na faɗi wani abu fazinuhu bi mizanin shari'i, ku auna shi da ma'auni nawa na shari'a, fa ma wafaqa alkitabu was sunna fa khuzuhu. ita wannan maganar asali fa bata cikin jawahirul ma'ani fa, abin da ya daidai da qur'ani da sunna ku riƙi, wa ma khalafa fatrukuhu, abin da ya bari ku bar shi. zaka ji akwai wanda suna tawili cewa ai cewa yi fatrukuhu ku bar shi, bai ce ku karyata abin ba. kuma ai mizani na shari'a ya ce a auna, ita kuma shari'a ta saba da baɗini ko dala da baɗini, ilimin baɗini da ilimin shari'a suna cin karo ko suna saba? suna da cin karo. to wannan maganan cewa a auna da ma'auni na ilimi na zahiri don a yaudari mutane ne, wanda mun sha buga misali a nan gurin tafsirin shi Ibrahim Yas da ya magana a ciki,
wannan maganan ita ma ta zo cikin al-ifadatul ahmadiyya shafi na 122 rakamin zance 173 wa min hana daga ciki na biyar akadibi tijjani qawluhu amarani sallallahu alaihi wasallama bi jam'i kitabi jawahirul ma'ani manzo Allah ne ya masa umarnin cewa ya tara littafin jawahirul ma'ani anya ana tare da mu kuwa wannan jawahirul ma'anin fa da ake ta rigima akan shi wai annabi ne mai umarni yace ya tara littafin wa qala li kai har ma annabi ice min kitabi wannan littafin jawahirul ma'ani littafi na ne huwa shi wa ana allaftuhu ni ne na wallafa shi ba'adu ma kuntu umirtu bi tamziqihi bayan na umarni na ce a yaga shi wa muzziqa aka yaga shi daga baya sai annabi ya dawo ya ce to a sake hada littafin wadaka littafin jawahirul ma'ani littafin waye littafin annabi ne a wajen yan dariƙa yauwa littafin annabi ne shi yasa na faɗa muku kun san cewa akwai masu itikadin cewa abin da ya inganta na hadisi yanzu wani annabi na zuwa ya faɗa mai ce bai inganta ba hadisin da kuma bai inganta ba wani na iya zuwa ya ce annabi ya faɗa mai ce hadisin ya inganta dala ba wasa za a yi da addini ba mace yanzu idan ku kalli al'imamu abu hanifa an haifi hijira da shekara 80 maliku 93 ko amma maliku ba shi da ikon ya ce annabi ya faɗa mai abu hanifa bai sai ce annabi ya faɗa mai ba al'imamun shafi haka al'imamun ahmad haka saboda an san ba su ga annabi ba dole ana buƙatar wasiɗa kafin su zuwa gawa tare da kusancin da suke da shi da zamanin wa ta yaya za a yi mutumin da aka haifa shekara 1150 kawai ya zo yana cewa sun haɗu da annabi ya faɗa mai saboda Allah na rantse muku da Allah a lokacin da ake karɓar ruwaya da maliku ya zo yana da cewa suna haɗuwa da annabi ya faɗa mai a zamanin da yake na rantse da Allah daga ranar maliku ya zama makareci ba wanda zai ƙara karɓar ruwayarsa a madina to irin sa imam ai shi yasa sai kaga sai ce ma minna illa raddun wa mardudun alaihi ba wani a cikin mafaci yana iya raddi a mai sai nuna kabarin annabi sai ce amma banda mai wannan kabarin shi kan bai isa ba ka faɗi magana ya faɗi magana kamar mai da martani to kaga wannan magana kenan ita ma wannan tana cikin al-ifadatul ahmadiyya a shafi na 65 raqamin zance na 17 wal labzu lahu wad durratul kharida sharhu yaqutatul farida ad-durratul kharida mujalladi 4 ne kaga yaqutatul faridan nan wannan ita ce aka yi mata sharhi mujalladi 4 shine ad-durratul kharida akwai na warshin shi ka gan shi nan in ka iya karatun allo yawa irin wannan muka yi to in ka ci karo da su shi kenan shi yasa wasu suka zo suka ga irin wannan littattafan sai su ta mamaki aka da muka lahar da ku kuna karanta wannan littattafan ko me kike idan sun ci karatu muke yi mana ko ad-durratul kharida wa min huna sai malam yace to daga nan ne ya tabayyanu lil qari'il labibi zai bayyana ga mai karatu mai hankali annar rajul tijjani wannan mutumin da suke kira shehu tijjani kazzabun in dai abin da yake faɗa yake cewa annabi ya faɗa min kuma wallahi ka san ƙarya ne sai ka zai ana faɗa maka cewa wallahi ƙarya ne kawai yakdhibu ala allahi wa ala rasulihi yana ma Allah da manzon Allah ƙarya جاء في جواهر المعاني يضو تكين جواهر المعاني وكتب التجاني هنا في هذا المحل بخط يده الشريف شيخ التجاني يربط عن دهننسا قال العبد الفقير إلى الله أحمد محمد التجاني شيخ التجاني يفعل شوى باوا مبكاتي أما زواج الله دام باوا ba fakiri ba in dai aka hada shi da Allah dan dama Allah ne ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah ku dinnan ba wanda ba fakiri ba kuma fuqara'u dinnan har annabawa in ka hada su da Allah fakire ne ba wanda bai da bukata a gurin Allah amma wallahu huwal gani Allah shi kadai yake da wadata mutlaqar da shi kadai kowa ke neman wadata a gurin shi kuma bai nema a gurin kowa
shi kaɗai ne, duk wanda ka gani da wadata shi ya bashi, shi kuma ba wanda ke bashi. Shi yasa ya ce wallahu huwal ganiyu ko to Muhammad Tijjani sai ya ce kullu ma kutiba fi hadal kitabi, duk abin da aka rubuta cikin wannan littafi na jawahirul ma'ani min awwalihi ila akhirihi, daga farko zuwa ƙarshe, bi imla'ina da imla'in mu alal katibi akan mai rubutu, harfan harafi harafi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wato tsira da amincin Allah su tabbata akan shugaban mu annabi Muhammad har zuwa ƙarshe. Yana nufin cewa duk abin da kaga an rubuta a cikin nan daga farko har ƙarshe da imla'in da suka yi, to annabi ne yake faɗa harafi harafi ana rubuta, kalma kalma. Wata ma maganan sai a ce ai kowane harafi ma sai da aka yi sallar istikara tukunna sannan aka rubuta shi, raka miliyan nawa za a yi saboda Allah fa. Wannan ya zo cikin jawahirul ma'ani alladhi bi hamishihi kitabur rimahu niskatul maktabati sha'abiyya, albab al-khamis, babi na biyar, fi dhikr ajwubatihi al-fasl ar-rabi' fi rasailihi, cikin ambatan abin da ya shafi amsosin da yake bayarwa, fasali na 4 a cikin rasail ɗinsa, mujalladi na 2 shafi na 189. Wa jawahirul ma'ani alladhi yalihi kitabur rima ishrafu maktabatul buhusi wad dirasa, mujalladi na 2 shafi na 200. Wa jawahirul ma'ani tahqiqul imam sayyid tijani ali sisi, mujalladi na 2 shafi na 206 207. sai ya ce hal hunaka kitabu, dan Allah kuna ganin zai yi a ce akwai wani littafi yuqalu wanda za a ce annabi huwa alladhi allafahu, manzon Allah ne wallafa wannan littafin? Dan Allah, ai ko qur'ani mun san cewa har hada shi ga yadda ya kawo wannan matakin a zamanin da qur'ani ke sauka, akwai shi a rubuce akwai shi a haddace, amma a rubuce ta hanyar ɗaiɗaikun mutane ko wannan yana da kaza wannan yana da kaza, amma akwai shi a haddace a ƙirjin mutane, saboda Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kuma mun faɗa mun ce dama daga cikin hikimar da yasa Allah ya aiko manzon Allah cikin larabawa a farko, daga ciki akwai wannan, Allah ya ba su quwwatu zakira wajen hadda, saboda ka ba su cika dogara da abin da ya shafi rubutu ba, sai dai haddace abu kawai. Amma tare da haka ƙur'ani ya samu wannan kulawan, in ƙur'ani ya sauka ana samun waɗanda suke rubuta wahayin a matsayin mai sakatarori, ko ba ana samu ba? Ana samun waɗanda suke rubuta wahayin a matsayin sakatarori sanda wahayin yake sauka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yayin da ake samun wannan a wannan lokacin, masu rubuta wahayi su ne sakatarori ko? Ai ba a cewa shi dama alƙur'ani ai littafin Allah ne ko tsaye, ba a cewa ta'alifin wani mutum ne, ko ana faɗa? Ba a faɗa. To wannan kenan. Sai yake cewa a kamar na yi tsallake ko? A'a, na yi tsallake. ومنها أكاذيب التجاني قوله قال لي صلى الله عليه كتابي هو وانا اللتافيناني وأنا ألفته نيني نولفاشي وأمرني بجمعه كوما ذا الله يأمر سني دتاراشي بعد ما كنت أمرت بتمزيقه لأمر باين أفرقوا النبي يأتي إن ياغا للتافن سود وانا الأمر اقتداه وانا دليل يهوكن تسي أن ياغا للتافن فمزق sai aka yaga littafin, wa jama'atuhu saniyan sai na tara littafin karo na biyu. Wannan ya zo cikin al-ifadatul ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya shafi na 130 raqami 207. To shine malam da ya kawo sai ya ce hal hunaka kitabun, shin kana ganin akwai wani littafi da zai yi a ce wannan littafin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne? huwa alladhi allafahu, a ce wannan littafin manzon Allah ne ya wallafa shi, kana ganin zai yi? Kana ganin zai yi a ce ga wani littafi manzon Allah ne ya wallafa wannan littafin? Kaga ba zai taɓa yiwa ba ko? Sai ya ce hadhihi al-firyat, wannan ƙaryar
allati sadarat wacce ta fito min abil abbasi at-tijani an ta'alifi jawahirul ma'ani daga wallafa jawahirul ma'an takfi kullu aqilin mukhlisin ta ishi duk wani mai hankali mukhlisi zakiyin mai kaifin hankali zi basiratin ma'abucin basira an yi alama ya sani wa ya tayakkana ya samu tabbas annan rajula wannan mutumin attijani kazzabun ya kadhibu ala rasulullahi wa ala rasuli yana ma Allah ƙarya yana ma manzon Allah wa ƙarya inda za a ce jawahirul ma'ani littafin annabi ne wallafa mai littafin malam ya ce wa min al'ajabi daga cikin abun ban mamaki annat tijjaniyina yan tijjaniya yuqirruna bi anna shaykhahum wa qudwatahum suna tabbatar da cewa shehunsu abun koyinsu Ahmad Tijjani ya akhudhu marwiyatihi yana rukun ababan da yake ruwaitowa ne anin nabi sallallahu alaihi wasallama mushafahatan baki da baki ya ƙazatan lama naman ƙuru-ƙuru ganin annabin tsohuwa ba tsofaffi ba ne ke cewa Allah ya nuna min annabi ƙuru-ƙuru ya ƙazatan lama naman wala ya kazi ba alaihi kuma wai ba ƙarya yake wa annabi ba walakin na hum la yaqirruna sai dai ba sa tabbatar da tabi annan nabi sallallahu alaihi wasallama huwa alladhi allafa jawahirul ma'ani sun yi itirafi cewa yana haduwa da annabi ya ruwaito karara amma wannan matsalar kuma ta cewa gashi ai kun ce littafin jawahirul ma'ani ta'alifin annabi ne sai kuma ne ce a ƙarya ce ai ba da abin da ke cikin jawahirul ma'ani bane wani ma in ya ga abin da ya bashi matsala sai ce ai dassi aka yi an dasa wani abu ne cikin jawahirul ma'anin an yi ƙare-ƙare shi yasa da na gano ta inda zan yi maganin su sai na bar jawahirul ma'ani sai na tafi tafsirin Shehu Ibrahim Inyas ai baka isa ka ce tafsiri ba littafi ne na sufanci ai ban gane ba ne sanda ya yi tafsirin a gidan rediyo ya yi shi ana sawa aka zo aka mai da shi rubutu kuma dai tafsiri ba a daki aka yi baballanka naka ce harka ce ta sufanci a dama an yi ne don kowa da kowa ya gane shi yasa tunda nake bujiro da maganganunsa a tafsiri ina cewa ya ce kaza wallahi suna ji ba wanda ya taba daga kai ya nuna ya maji amma in jawahirul ma'ani ne ko ka je ka jawo diwani za a yi ta turka wannan ya ce ai baka ja ma bakin daidai ba baka ma gane ma ga abin da ake cewa tafsiri kuma in ka gama ana ma iya ajiyewa mu ce to kyale ma jan bakin a tsaya a saurare shi a ji me ya ce ma da muryarsa ko zai karanta abu ne da muryarsa ka ce a har yanzu ba a gane ba bayan an ji shi kenan ka ce ba a gane ba sai mu ce to yanzu bari mu saurari larabcin kalma ka dinga fassara mana mu ji me ya ce da bakinsa dan magana an gane ko ba a gane ba ala hasbi ma warada fi hadhihi riwayat as-sabiqa gurgudan yadda yazo a cikin ruwayoyin da suka gabata lidhalika saboda wannan ne yalzamuhu yalzumce su ahada amrayni ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu imma an yuqiru ko dai su tabbatar bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi allafa jawahir al-ma'ani ko dai annabi shi ya wallafa jawahir al-ma'ani kama qala ahmad tijani fi marwiyatihi al-makzuba kamar yadda ya faɗa a cikin ruwayoyin da ya ruce ya ruwaito daga annabi na ƙarya dan ƙarya ne ɗaya ko wa in ma an yi ƙiru ko su tabbatar bi anna ahmad tijjani kazzabun ya kadhibu anillahi wa ala rasuli yayi ma Allah da manzon Allah ƙarya li yudillan nasa dan ya batar da mutane an siratillahi almustaqim daga tafarkin Allah madaidaici barin dan tsaya waƙafa kun gana ce wannan yaqutatul farida ne ko to barin dan karanto wani abu a cikin yaqutatul farida ku ji sannan in karanto wannan husunul amani fi a wannan na shehu atiku wanda ya biyo daga baya tahsilul amani amma bari ku ji a nan gurin lokacin da ya zo faslun fi ba'd karamatihi fasalin da zai magana a sashen wasu karamomin shehu tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko da ya zo ya ce karamatuhu
كالبحر والقطر والحصى وشيمته إخفاء أي خفية وكم له من مكاشفات صحيحة وكم له من إبراء أعدل إلتي وكم من دعاء مستداب بسرعة وكم من إغاثة بأسرع لمحة وكم له من تصرف في الأوالي وكم له من رؤيا لخير البرية كرؤياه للنبي يقرأ والدها وإن فتردى قدر ما هو بلحظة وقال له سلمى تريد فإنني أؤمن في الدعاء فأعظم بدعوة وما لبلال قال نجل حمامة من انفق بلال لا تخف من مديعة وكل الذي تملي فأني مترجم فأعظم بترجمان خير الخليقة وأنت من الأولاد للحسن انتسب وأنت حبيبي وارثي في الحقيقة وكان يرى النبي في حال يقظة وليس يغيب عنه مقدار طرفة ويسأله عن كل حال واتو يريده فيا رب ورثني مقام وصيتي ويسحبه الاثنين مع يوم جمعة ومعه من الأملاك عدة سبعة لكتب عسامي من يراه برقعة وأنه من أهل الجنان برؤيتي بدون الحساب والإقاب فهذه صارت بوراثات لكل خليفة abin da yake faɗa shine karamatu karamomin shehu tijjani radiyallahu ta'ala anhu kalbahari kaman teku take wal qadari kai kaman dugar ruwa take wal hasa kaman tsakon kwanin duniya take shi shehu tijjani karamomin sa ba wa shimatuha kai dabi'un shehu tijjani ikhfa'uha ay ikhbati ta boye gayin ibwa wa kam lahu min mukashifatin sai da yawa yake da mukashafa wacce ta inganta mukashafa shine abinda ba a yi tsammanin ana iya gani ba a gani wa kam lahu kai so da yawa ya tabbata ga shehu tijjani min ibra'i na warkar da a'adali illatin cutar da take da mugun wahalar warkarwa da an zo da ita wajen shehu tijjani shikenan sai warkar da ita kai wa kam min du'a'in mustajabin bi sur'atin addu'a nawa yayi nan take da yayi sai a karba wa kam min igasatin kai nawa ya kawo agaji bi asra ilamhati da mafi kiftawar ido da ka shiga bala'i ka nemi gudunmawar shehu tijjani yanzu nan sai kawo maka agaji da mafi kiftawar ido wa kam lahu min tasarrufin fil awalim sau nawa yake da tasarrufi jujjuye wannan duniyar wa kam lahu ka sau nawa ya tabbata daga cikin karamomin shehu tijjani min ru'ya na gani li khairil bariyati ga mafi alherin tarikai shine annabi Muhammad sai ya ce ka ru'yahu kaman ganin da shehu tijjani wa annabi lin nabi ya qara'u wadduha ya taba ganin manzon Allah yana karanta wadduha an gane ya taba ganin annabi yana karanta wadduha wallahi idza saja wa inda fatarda lokacin da yazo yana karanta fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka me qaddara ma hu bil hazatin annabi ya dan jefe shi da wani irin kallo haka wa qala lahu har ma annabi ice masa salma turidu to shehu tijjani fa yanzu roki duk abin da kake so fa innani ni dinnan ni annabi wa aminu ni zan ce amin fi du'a'i a wajen addu'a fa a'azim bi da'awati yanzu waye yake yin addu'a wani na cewa amin ba wai annabi bane yake yin addu'a manzo Allah yana cewa ba wai shehu tijjani na cewa amin a'a shehu tijjani ke addu'a annabi yana cewa amin gashi nan fa cewa ka ru'yahu lin nabi ya qara'u wadduha wa inda fatar da qad ramahu bil hazati lokacin da yazo wajen wadduha sai ya dan jefe shi da kallo wa qala lahu manzo Allah ya ce masa salma turidu to yanzu ka roki duk abin da kake so fa innani wa aminu ni zan dinga cewa amin sanda kake yin addu'a fa a'azim bi da'awati ka me kai girman wannan addu'ar dan wannan ta'ajjub ne ta'ajjubiya ne da ya kawo mali bilalin qala najli hamamatin min fiq bilal la takab min madi'atin da ya gama sai ce wa kullu alladhi tumli duk abin da shehu tijjani zai imla'i to fa anni mutarjimun to tarjama yake daga gare ni annabi duk abin da kuka ga ya faɗa to magana ce da tarjama yake daga gurina fa a'adun bi turjumani khairil khaliqati to kai me kai girman mai tarjaman mafi alherin wannan wato halitta din
sai ya ce wa anta kai dinnan in tasib ka jinginu min al-auladi daga cikin iyalil hasan ga hasan wai haduwa aka yi da kiri-kiri da annabi da shehu tijjani ya ce mai yana daga cikin yayin sayyidina hasan wa anta habibi annabi ya faɗa wa shehu tijjani ya ce kai masoyina ne warisi sannan kai mai gado na ne fil haqiqati wa kana yara annabi fi hali yaqzatin shehu tijjani yana ganin annabi kuru-kuru walaysa yagibu kai annabi bai ma fakuwa daga gare shi mai qidara tarfatin ko da kiftawar ido wa yas'aluhu har ma ya tambayi annabi an kulli amrin yuridu duk wani al'amari da yake so tunda annabi bai fakuwa daga gare shi kiftawar ido to duk wani abu da yake so ma sai ya tambaye shi shi yasa sai ya ce fa ya rabbi warisni ya Allah ka gadan min da maqama wasilati sannan wa yashabuhul isnaini ma a yawmi juma'atin yana abokantakar annabi ranar litinin tare da juma'a wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin tare da shi akwai mala'iku guda 7 likatbi asami dan rubuta sunayen man yarahu duk wanda suka ga shehu tijjani a wannan ranar bi ruqatin a fallan takarda ranar litinin da ranar juma'a yana haduwa da annabi gani keɓantacce to tare da mala'iku guda 7 a wannan ranar in Allah ya taimake ka shehu tijjani ya fito kuka yi iltiqa'u sakinai da shi to shikenan za a rubuta sunanka wa annahu min ahlil jinan bi ru'yati da ka ganshi kai ma shikenan kana cikin yan aljanna kuma za ka zama cikin yan aljanna ne bidunil hisabi wal iqabi za ka shiga aljanna babu hisabi babu uquba fa hazihi to wannan fa da kake ganin sarat gado ce da ta yi tafiya bi warasatin li kulli khalifatin duk wani khalifan tijjaniya ya gadi wannan daga nan ne aka samu aqida fa da an ga wani dan aljanna ne da an ga wani ba nan wani fari ya tsallako ba da ku tuna shi yazo ana cewa to sharifai in suka shigo gari da sun shigo bala'i Allah ya dauki dan ma'azu ne ku sharu ma'azu sharu Allah wala mutanen nan akwai su da shegantaka mala wai sharu ma'azu sai aka ce wai tsakaninsa da shehu tijjani ko mutum 5 ne tsakaninsa da annabi mutum kaza ne sha nawa kaga 14 ko sai aka ce yanzu yau a wace rana ne sai aka ce duk wanda ya gan shi yau din nan kamar ya ga ko manzon Allah ma ya gani ne ko menene wani abu dai makamantan haka suke to daga nan abin ya samu asali to da ya zo ya kawo irin waɗannan abubuwa ya faɗa a abubuwa a cikin wannan faɗi yana cikin karamomin shehu tijjani radiyallahu ta'ala anhu to idan aka gama a nan gurin wannan husulul amani na malam atiku fi bayanin qaulin shekhi wa man ahabbani wa man ra'ani lokacin da ya kawo wannan littafin yana so ya sharhin wannan baitin da shi Ibrahim yake faɗa cikin kwanakiriya kun san ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi ai sun yi ta kokarin su yi tawilin abu ko sai ai ba yadda za a yi Qur'ani in ya faɗa aljanna akwai lokacin da yake nufin gona amma siyaki zai nuna maka haka ne yanzu kaman wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima من أعناب وحففناهما وجعلنا بينهما كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه وفجرنا خلالهما وكان له ثمر ذاك فهمت cewa wata gona ake magana inna balawnahum kama balawna ashabal idza aqsamu la yasrimunha kana biyu siyaki zaka gane wata gona ce ake magana a duniya amma akwai lafazin da zai zo ba yadda za a yi itilaƙin aljannatul khuldi aljannar dawwama a siyaƙin ƙur'ani da sunna ko larabci ya zamanto ba waccan aljanna ta lahira ake maganawa saboda ai daga ciki in aka yi idafa dole aljanna ta zamanto sananniya ko ya halatta wata gona a duniya za a ce mata gonar dawwama kuma a duniya take ya halatta to da ya faɗi wannan ya ce wa man ahabbani wa man ra'ani wanda ya ganni da wanda ya so ni fi jannatul khuldi
to da suka ga magana za ta ba su matsala sai suka yi kokarin sai sun yi tawilinta a lokacin da ba za ta a aljannar zama bila buhutani ba kirkiran karyawa sai ya faɗa sai ya ce li'anni qultu hunaka domin na faɗa shi shehu a tiku sanka saboda duk wannan yan hayaniyar kyale sun rabu da su in ana maganan ɗariƙa sai dai a ɗauko daga waɗannan saboda su suka san waye shehu ibrahim su suka zauna da shi ko kuwa to ga abin da ya rubuta sai yake cewa inna ma zakartuhu ala wajhi taqrib lil awam abinda na faɗe shi akan kusanto da ma'ana ta fuskar gama garin mutane sai ya ce wa hunaka ajubatun yu'addi jabluha ila ta'alifin kabir akwai kuma wasta fuskar da zai kai zuwa ga watakila yana buƙatar sai an rubuta littafi babba faƙala li labudda an tuzidani bayanan ala ma zakartuhu fa qultu musta'inan billahi mai neman bayani yace dole sai ka ƙara bayani akan wannan yace sai na faɗa ina neman taimakon Allah sai yace ilam ka sani anna mimma yujabu bihi ala an zalika ala tariqil isharatu sufiyya daga cikin abin da za a ba da amsa akan shi ta hanyar ishara ta hanyar sufaye anna qawluhu maganan shi shehu ibrahim da yace wa man ahabbani har zuwa ƙarshe innahu qala zalika ya faɗi wannan ne shi shehu ibrahim inyas li'annahu min al-arifina domin yana daga cikin arifai arifin billahi alwasilin alkamilina waɗanda suka yi wusuli waɗanda suke kamilai almurabbina almusilina almukammilina kaga duka waɗannan istilahai ne ko sai ya ce falidhalika kullu man ahabbahu da wannan ne tunda shi Ibrahim ya kai arifi yayi wusuli ya kai kamili sai ce to duk wanda ya so shi wa ra'ahu ya ganshi wa akhadha anhu ya karba daga wurinsa labudda an yakuna min alwasilin al'arifin billahi dole ya zamanto shi ma yana daga cikin arifai in dai ka karba daga gurin shi Ibrahim sai ya ce wal ma'rifatu billahi ta'ala sanin Allah a nan gurin sai ce hiyal jannatu ita ce aljanna almu'ajjala wacce za a gaggauto da ita inda sufiya a wajen sufaye kun da fuska ta ɗaya kenan ku amma ku koma baitin jannatul kulli ya za a ce aljannar kulli sannan kuma a ce aljanna a duniya take sai ya ce wahiyar lati yuridu ash-shaykhu bidhalika alqawla ita ce wacce shehi yake nufi a'ani fi jannatul khuldi wahiya ay aljannatul madhkura jannatul ma'arif aljanna sanin Allah sai ya ce allati hiya afdalu min jannati zakharif anhu wacce tafi aljanna ta kawa waccan ta lahira da ake jira a shiga sai ya ce qala sultanul ashiqina sultanul ashiqina ya faɗa shine Umar bin al-Faridi radiyallahu anhu sai ya ce jannatu indi rubaha am halat ijlatuha min jannatai da ya gama wannan magana ya gama sharhin nan ya gama nan to sai da ya gama daga ƙarshe ya kakkawo abin da zai kakkawo a cikin nan sai da ya gama sai ya ce to auna ƙulu ko mu ce maka inna shekha radiyallahu anhu ƙala zalika ka shehu tijjani da ya ce fa da shehu ibrahim wanda ya gansu dan aljanna ne li annahu khalifatun min khulafa'i shekh tijjani ai saboda shi khalifan shehu tijjani ne da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila hutani sai ya ce ya faɗa maka haka ne saboda shi khalifan shehu tijjani ne sai ya ce min khulafa'i shekh tijjani wa warithan min warathatihi kuma shi mai gado ne daga cikin magada shehu tijjani sai ya ce wa shehu tijjani shi shehu tijjani anna man ra'ahu yawmal isnin duk wanda ya ga shehu tijjani ranar litinin wa yawmal juma'a da kuma ranar juma'a da kulul jannata bila hisabin wala iqabin da ka shiga aljanna ba hisabi bawa ina so ku fahimci shi kansa baitin fassara guda biye me lokacin da ya ce aljanna ce ta sanin Allah sai kuma ya dawo ya ce kai bari mu faɗa maka ko mu ce maka kai shehu ibrahim ya faɗi wannan ne tunda ai a baitin da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila sai ya ce idan annani saboda ni khalifan shehu tijjani ne haka ya faɗa ba saboda ya tabbata daga Allah a'a saboda kawai shi khalifan shehu tijjani
sai ya ce wa kadhalika man ra'ahu fi ghairihima wanda ya gansu ya ganshi a ranakun da ba wa'annan ba ranar litinin da ranar juma'a illa annal yawmayn sai da wa'annan yinin guda biyu almadhkurain wa'anda aka ambata lahuma maziyatun ala ghairihima suna da falalar da take banta da wanda ba su ba wahiya shine annan nabiyyi sallallahu la yufariqu fihima bai rabuwa da shi a cikin su bai rabuwa da shehu tijjani wa ma'ahu sab'atu amlakin tare da shi akwai mala'iku bakwai yaktubuna asma'a suna rubuta sunayen man yarahu fihima duk wanda ya ga shehu tijjani a wannan rana wa annahu min ahlil jinani da Allah nan wata aljanna yake magana ba waccan aljanna ba to sai ya kawo wannan maganan ta mai yaqutatul farida sai ya ce qalan nazifi ya faɗa ba alkarmawi ba yau ba shi ba wannan suna ce masa faqihud dariqati shi mai littafin al-yaqutatul farida sai ya kawo wa yasahabu al-ithnaini ma a yawmi jima'atin wa ma'ahu min al-amlaki sab'atu iddatin da ya kawo sai ya ci wajaza wannan fa maganan ya zo li kulli mar'a al-khatma mutlaqan duk wanda ya ga shehu tijjani gaba daya wa da man mada bi khairi maziyatin amma da ya gama sai yake cewa wa mislu hadhihi ar-ru'ya al-mawrusa kwatankwacin irin wannan ganin wanda za a gada da dukulul jinani dan shiga aljanna ruwayat an ruwaito shi an man taqaddama akan waɗanda suka gabata ba ma waɗannan ba shehu nan ala shaykh min akabir al-arifin ka shaykh abi yazid al-bastami kaman abi yazid al-bastami والعارف بالله عبد الرحمن الثعالبي والشيخ بن ناصر والعارف بالله الشيخ مختار الكنتي da ya gama sai ya ce fayilzam ya lizimci mukaddib ash-shaykh fi misli zalika takdibuhum to duk ƙarya suke tunda ya ce wa inda ka ƙaryata shehu tijjani to yannan ka ƙaryata to duk ƙarya suke sai me kuma ba shikenan ma sai ya ce summa la zala akabiru ahli hadhihi at-tariqa sannan bai gushe ba manyan wa'annan ɗan ɗariƙu min al-khulafa'i daga cikin kalafi yarithuna hadha al-maqam suna gadan wannan muqami wani muqami ne min ash-shaykh radiyallahu anhu daga shehu tijjani zuwa shehu ibrahim a ani ar-ru'ya min waqatin ila waqtina daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin mu wa ila halum majarra ragama unufil munkirin al-mu'anidina tare da turba da hancin munkirai tunda nan duk mun munkirai ne ku ya ayyuhal munkaruna kangararru sai ya ce fa shehu ibrahim inyas radiyallahu anhu min khasatu khulafa'ihi ai shehu ibrahim yana daga cikin keɓantattun kalifofin shehu tijjani fi haza zamani a wannan zamanin alladhina warithuhu fi maqamatihi wanda suka gadi shehu tijjani a mukaminsa fala mani alahu an yaqula zalika to tunda yana daga cikin wayanda suka gadi shehu tijjani shi yasa ai ba abin da zai hana shehu ibrahim ya faɗi wannan ya ce wanda wa man yuhibbuni wanda ya so ni wa man yarani da wanda ya ganni fi jannatul khuldi bila butani duk suna cikin yan aljanna ba nan mun zo mun saka muku murya wani shehi ba a tudun wada da ya ce da in kurma na gane ya mutu ba musulmi ba da yakubu ga wanda hironsi me kada ake ce mai ku ya ce billahi lazi di yan aljanna ne saboda sun ga shehu ibrahim ya sun masa hidima haka ya faɗa kuma ya ce ma in ba a basu ba in an je lahira shi ya haƙura da tashi kai ka san shi yasa na ce muku Allah a sama da ƙasa bai taɓa ɗan rigima ba irin ɗan adam to da ya kawo sai yake cewa fil bughya ba'da an dhakara hadhihi al karamati an shaykh radiyallahu anhu anna man ra'ahu fil yawmayn al madhkurayn wanda ya ganshi a cikin wa'annan wurin guda biyu da aka ambata yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin sai ya ce wa mislu hadha la yunkiruhu illa jahilu magana nan da aka faɗa maka aka ce wanda ya ga shehu tijjani a wa'annan ranakun zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba ba wanda zai inkarin wannan sai jahili jahilun bi si'ati fadlillahi ta'ala wanda ya jahilci falalayyarwa Allah aw munkirun ko wanda yake inkari li karamatil awliya'i da karamin waliyai mu wallahi daga cikin aqidunmu na ahlus sunna akwai yadda da karamin waliyai amma su kansu yanzu akwai abin da ake faɗa babin karama suna cewa dan Allah a daina fito da shi yanzu ya da ai a ce wai
ana tafiya a jirgin sama wai mai ya ƙare wai Shehu Ibrahim ya zai samu mai jirgi aka sauko ƙasa wutan yanzu ba aka tun kwanaki ba a wajen mulidi wani ya ce wai wata rana Shehu Ibrahim ya zo ya ɗaukai wai wallahi da danna da shi da gudu duk wani jirgi da ƙasa ne a duniya Shehu Ibrahim ya zafi shi gudu duk garin da aka zo sai ya ɗora shi akan katangar garin tukunna yana Allah Najeriya tana da katanga ne shi ne wani ce to ayyar da kaga wannan bayanin da kake mu ma ka ɗora ma kan katanga tunani yanzu wannan ka gani to shi ne kaga sai ya ce ba wanda zai inkarin wannan fala ibarata da haka ba za a lura ba biman ankara mislahu ga wanda ya inkarin kwatankwacin wannan ala akabiril arifina akan manyan arifai ka inkari ba'adil mutarassimina min ahli samjalata ko sajlamata min ahali wato sajal masta على الشيخ الكبير القدوة الشيخ الشهير سيدي محمد بن ناصر ناصر الدين رضي الله عنه فيما كان يذكره للفقراء من كلام الثعالبي رضي الله عنه وهل يذو إنديك تشيوا كان يحكي بسنده للإمام الثعالبي رضي أنه قال ياتي من رآني إلى سبعة wanda ya gani ba wai ba a'a hannunki bakwai yanzu misali a ce na yi mu'asara da kai na ganka ku sai a kaddara a ce kai ne arifu to nan gaba hawa bakwai wanda ya ganni to wanda ya sake ganin wanda ya ganni wanda ya ga wanda ya ganni hawa bakwai to duk yan aljanna ne da minti lahul jannata na lamunce masa aljanna bi sharɗi an ya ƙula lahu da sharaɗin ya ce masa kullun liman ra'a duk wanda ya ga wani ya ce ishhad ka shaida an ne ra'aituka na ganka in dai mun yi mu'asara da ka ne to malam Shu'aibu ka shaida na ganka shikenan to ta tabbata gare ni idan ka tafi duk wanda ya zo ya ganna bayan ka ya ce to kai ma ka shaida na ganka to shi ma ta tabbata gare shi shi ma wancan in ya ga wancan ya ce to kai ma ka shaida na ganka shi ma ta tabbata gare shi har hawa bakwai fa shi ne da shar'in fa ya shahadu lahu zai shaida gare shi fa kana a sheikh ibn nasir ya zukuru zalika ala tariqi tarjiyati wali alla yafuta almuslimina zalika alkhair in haqqaqahu Allah ta'ala fa qalu hadha yuqi'u an-nas fil amn wa waqa'u fihi har zuwa ƙarshe yanzu wannan littafin fa shi ya rubuta shi malam gashi nan a shehu atiku wanda ya rubuta wannan littafin saboda Allah a ƙasar nan aka buga wannan littafin da ire-ire su shi ta hoton shi ne a jikin nan wanda ya rubuta wannan littafin hoton shi ne a jikin nan saboda Allah to shine yanzu a yasa na faɗa muku na ce in da a dinga jibgo abubuwa wallahi suna da yawa wani abun in ba ya zama dole ba kawai sai an karanta to shi kenan sai dai a san yadda za a yi kawai a lallaba Allah ya sa mu dace to wannan kenan na bari mu tafi littafi al-fasl ath-thani fasli na biyu man huwa muallif kitab al-jami' li-durar al-ulum al-fa'ida min bahr al-kutub al-maktub waye wanda ya wannafa littafin al-jami' li-durar al-ulum al-fa'idati min bahr al-kutub al-maktub lil-arif billahi arifi kasan asalin kalmar arifi tana nufin wanda ya sani ko saboda ismul fa'il ne na arafa ya arifu al'arifu abinda yake sananne shine ma'arufu to ita wannan kalmar arifi din tana da ma'ana a gurinsu ba kai wanda ya san Allah ba a wani sanin Allah ne ke bantacce arifun billahi to wannan ya zo cikin ya kula ahmad suka yi raju kana al-murshi min khassatil khassati min ashabi sayyidina wal warithina min manhal ulumil wahabiyya wayanda suka gadi wal muttali'ina ala asraril ghaibiyya nan ba yana nufin wahabiya ba a'a ilimin da Allah subhanahu wata'ala yake baiwa shi wa qad ittakhadahu imaman fi salati wa katiban lahu
يقوم مقامه في الرسائل والأجوبة ومؤلفا لما سمعه أو عليه أملاه توفي في سهراء الشكرة تدبو إيد الريبيو دا أشيرين دا عينهم واتهود وانا يناتكين كشف الحجاب تشيني سيكي تا المرشي المشري السائه الحسني wanda kada an ce alhassani to nisba ne zuwa ga hassan dan ali bin abi talib alhusaini kuma nisba ne zuwa ga naka yanzu sharif sale da kake ganin sa a najeriya to jikan ma'aiki ne kuma na rantse muku da allah da zan koma cikin su gobe jibi wallahi ina irin to in ce jikan ma'aiki ne kuma wallahi ta zauna wallahi malar rinto zan yi wani ban so in kira sunansa ya ce kaya kuma wallahi ɗan ɗariƙan ne ya ce ka wala mutanen namu sai a hankali da yake yana da ban dariya kuma wallahi bai fita ba yana cikinsu ya ce ni ne fa na ɗauki ƙanina na kai shi makaranta da kaina ya ce aka ɗauki tsawon lokaci bai dawo ba ya ce wata rana kawai da ya tashi zuwa sai ya zama da muridai ya ce sai na ɗauko tarihin shi ina bayarwa yadda ya taso ya ce ashe ni ban sani ba ɓata abubuwa nake wai daga zuwa karatu kafin ya dawo ya zama jikan ma'aiki ya ce can yana ta bayani sai wani ya ce waye wannan sai aka ce ayayen malam ne sai ce shi ma jikan ma'aikin ne ya gani to wannan ya zo cikin aljami'u lidirar ulumul fa'ida min biharul kutubul maktub saboda haka ba magana ba ce ta a zo a yi ta zagin su a'a magana ce ta a faɗi ɓannan ko kuwa ba sai an yi zagi ba a faɗi ɓannar muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su ya dawo da su kan hanya shine yawwa kaga aljami'u huwa sani mu'allafin fi tarihi zawiya at-tijaniyya jama'ahu bi madinati fas shine littafi na biyu da aka rubuta a tarihin zawiya a tijjaniya ya tara shi a fas a shekara ta 1218 ba da kitabi jawahirul ma'ani taba'an bayan an buga littafin jawahirul ma'ani wannan yana cikin wannan littafin ya ƙula ali harazimi wa kana lahu littijani imamun ko yana da imami wa huwa al-alimu al-allama al-fahama in an ce alfahama daga fahima ne mutumin da yake da mugun fahimtar abu sigatul mubalaga ne alfahama addarraka shine mai yawan riskan abu shi ma sigatul mubalaga ne aljami wanda ya hada baina haqiqati wa shari'a tsakanin ilimin shari'a da ilimin me wal ifadati wa ulumut tariqa ga ifada kwararowan abu duk da wannan ifada na fa'idantarwa ne afada yufidu ifadatan na fa'idantarwa ne wancan afada yufidu ifadatan shine na kwarara wa ulumut tariqati ga kuma ilimin tariqa wa khazinu sirrihi shine taska na sirrinsa wa hafizu ahadihi sannan shine mai kiyaye wasiyarsa wa mahallu wuddihi sannan shine mahalli na ƙaunarsa wa khalilu unsihi sannan shine badadayinsa wajen ɗebe masa kewa shine abu abdullahi sayyid muhammad bin muhammad al-mashriyu as-sa'ihi wa al-hasani mu'allifu kitab al-jami' wala zala hadha as-sayyid ma'a sayyidina wannan shugaban bai gushe ba tare da shugaban min sanati 800 daga shekara ta 1188 ila al'ana har zuwa yanzu wa huwa ma a sayyidina bi fasin yana tare da shugaban mu a fas ama salasata wa ashara wa mi'atin wa alf shekara ta 1213 wannan ya zo cikin jawahirul ma'ani alladhi bihamishihi kitabur rima nuskatul maktabatu sha'biyya albab ath-thalith fi ilmihi wa karamihi ilmin shehu tijani da karamjinsa الفصل الثاني في خوفه وصبره فصل نبيو tsoronsa da kuma haƙurinsa juz'i na biyu na ɗaya shafi na 130 da shafi na 300 da 200 wa jawahirul ma'ani ko alladhi yalihi kitabur rimahu ishraf maktabatul buhus wad dirasati juz'i na 1 shafi na 45
wa jawahirul ma'ani tahqiqul imam ash-shaykh Tijjani Ali Sisi mujalladi na 1 shafi na 123 da 124 wannan kenan. Ana nuna mun cewa lokaci yayi ko to bari mu dan ci birki anan, wa inna ma kawai ba za mu rasa sakon da za mu saki ba, tunda a haka Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu kasan nan. Naga wani yana cewa idan gari ya waye ya ce billahi lazi mummunan labari ma kada ya sai kashe ka kasan gari ya waye kawai ana tashi. Yasa wani lokaci in gari ya waye in kana neman zaman lafiya to kan ma ka hau social media ko kai zaman ka, saboda za ka yi ta ganin wasu labaran wallahi tallahi sai dai kai musu kuka mala. Saboda yanzu ka kalli labarin da muka bayar kwana biyun nan wanda muka ja hankalin su 'yan bindiga muka yi musu nasiha. Matsala guda biyu ce na faɗa muku na ci tunda Allah ke yin azzalimi sama da ƙasa, shi ɗan adam Allah siffan da ya siffanta shi da ita innahu kana zaluman, ba wai azzalimi baƙin azzalimi ne, sannan jahulan ba wai jahili ba, baƙin jahili ne in ta ɓangaren jahilci ne. Da wayannan ababen guda biyu su suka haɗu suka lalata abubuwa. Yanzu wata ɗaliba cikin satin nan na haɗu da ita, abin ya ban tsoro, ba na so in faɗi makarantar da take da me take karanta. Na ganta da jaka da kwamfuta na ce aka yi bata je makaranta ba, shine take rantse min da Allah ta ce a cikin malamansu mutum 10 mutum 9 ɗaya ne kaɗai in ka ba shi cin hanci bai karɓa, amma 9 duk wanda kake so a baka AA a jarabawarka ka dinga zaga kana ɗan sanna mai tantarzan yana makurewa. Saboda yadda yanzu ba ku ga wani profeso ba a ɓangaren injiniyarin yana walda mechanical engineering saboda haka 'yan boko su hutar da kansu, ka kama aiki yi, in kana da wata sana'a dafe ta a ci gaba da fafata. Amma in ka ce wai za ka yi ta yawo da takardu ofis ka mutu da takardun kana neman aiki yanzu. Duk abin da kake gani a yanzu a ce maka za a ɗauki aiki za ku je za a yi siki, wallahi polisi ne kawai ake bi don ƙa'ida ne su bi, amma wallahi kafin a zo nan an riga an raba aiki. Wanda zai samu in kana da hanyar da za ka samu shi kenan ka samu. yawa abin da nake so in rufe da shi akwai bayanai da yawa, amma dai barin takaita akan wannan maganar abin da ya shafi tsaro a jihar Katsina kwana-kwanan nan, wanda wannan mutum yanzu ya sacin a wayarsa, wanda suke ma'abuta Facebook ne su duba Katsina Times in kasa za ka ga rahoton da suka sa a yau din nan akan abin da yake faruwa a jihar Katsina ta bangaren abin da ya shafi matsala guda biyu ce. In ba mu dora ta akan haka ba ko to bakin zalunci za a yi, kuma wannan ta'addancin da kuka gani na rantsi da Allah ba zai kare ba sai da ya ci gaba. Dole sai ka yi balance. Inda da farko ya kamata ku gane bambanci tsakanin 'yan bindiga da Fulani suna da bambanci. Mun faɗa binci idan ka ɗauki population ɗin da al'ummar Fulani take da shi a Najeriya a ƙididdigar da aka yi sun fi miliyan 40 a Najeriya, wanda in ka tarkata wanda suka samu kan cikin wannan aikin ba su kai rabin miliyan ba. To don Allah ya za ka hukunci aikin ɓanna ga al'ummar da bata kai rabin miliyan ba da population ɗin mutumin da sun kai sama da miliyan 40 kuma ka ce a zauna lafiya? Don Allah ya za'i wannan. So duk wanda ke bibiyar karatunmu ya san inda suka yi zalunci sai mu faɗa mu ce zalunci ne ko mu kawo dalili. Inda aka zalunce su mu ce to su ma an zalunce su a gyara. To abinda wasu suke so shine mu yadda inda suka yi zalunci zalunci ne, amma inda aka zalunce su ba zalunci ba ne. To don Allah ya za'i haka? Kaga babu balance ko? To yanzu cikin abin da ake yi kusan zan iya ce maka an halatta ma wasu in dai ba fulatani ne suna iya kashe su ci dukiyarsa su ci mutuncinsa
shi in an mai haka to an yi daidai ko da ba fulatanin bai da alaka da ta'addanci. Wannan abin da ya faru da wannan jaridar ta buga ko yana nan a shafin ta rahoton da suka ɗauko saboda haɗarin abin da ya faru. Ciyaman na local government da aka je fili da shi an bayyana fuskarsa, amma mutanen da abin ya shafa ba su yadda sun nuna fuskarsa ba saboda sun san suna cikin hatsari. Masu zargin da suka yi zargin cewa an kwashe musu ainihin wato shanu a jihar Katsina a matazunan local government, da aka samu wannan matsalar shanunsu fa shan ruwa kawai suka je, daga shan ruwa sun gangara su je su sha ruwa sai ga 'yan sa kai suka zo suka tattara shanunsu suka kore. Da suka kore musu shanu akwai ɗaya daga cikinsu ana ce masa malam magaji, shi da aka je ma aka bincika sai aka samu na farko a inda yake rayuwa akwai mai anguwa gurin, na biyu ba shi da ma 'ya'ya maza a rayuwar shi da za a ce sun je sun shiga aikin ta'addanci yana da alaƙa da 'ya'yansa mata su suke mai kiwo. to wayannan 'ya'ya mata da su suke kula da shanunsa daga su je su ba shanun ruwa sai ga 'yan sa kai sai suka zo suka kore shanun nan suka ainihin wato tafi da su. ɗaya daga cikinsu an kore masa shanuwa guda 12 a cikin kwana ɗaya zuwa 2 ko da ya je ya bi shanuwa guda 10 ta ɓata saura 2 ɗaya kenan. Sannan kuma guda 2 ma fa kafin a bashi sai da aka bashi ƙur'ani ya rantse tukunna. Sannan haka ina so ku fahimci na rantse da tsarkin mulkin sarkin da yake tsaitsaye da sama babu ginshiki, billahi lazi zaluncin da ake ma al'ummar Fulani a Najeriya bai gaza zaluncin da ake wa Falastina ba a Falasino. Kisan mummuki ake musu ta ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa a nan ne nake cewa duk wani bafulatani da ya karatun boko ya shigo cikin binni a yanzu, lauya ne shi, ɗan sanda ne shi, ɗan siyasa ne shi, wallahi in bai tashi ya taimaki 'yan uwansa ba to shi ma azzalimi ne, macuci ne, kuma bai yi abin da ya kamata ba. In ba haka ba yanzu ya za a yi wannan. Ɗaya daga cikinsu sai fa da aka taho masu unguwanninsu su waɗannan mutanen sai masu unguwanni ba kuma mutum ɗaya ba fa, kaga wanda yake zaune a inda yake har akwai mai anguwa a gurin, kasan watakila ba ƙauye ba ne fitik. Masu anguwannin gurin sun san su, tare da su aka taso sai da suka zo suka ba da shaida suka ce waɗannan mutanen kirki ne, muna rayuwa da su, ba su da alaƙa da kowace irin ɓanna. Ɗaya daga cikinsu aka ainihin wato kore masa shanu guda 30 ko da ya je shi kuma babu guda 14 a ciki. Ɗaya daga cikinsu da aka kore masa shanu guda 40 ko da ya je 25 ya tarar babu 16, ko da ya tarar wato guda 25 ya tarar babu raguwan. Akwai tumaki da aka kora guda 16 bai samu tinkiya ko ɗaya ba, an cinye. Yanzu dan Allah 'yan sa kan nan fa gwamna ne ya kafa su, shi yanzu gwamna ya halatta ya kafa 'yan sa kai, kuma yanzu da wannan abin ya faru tun da gwamna ne ya kafa su babu gwamnan da zai bibi wannan. In ba abu ba a duniya wallahi Allah sai ya ba a lahira. Tun da kaga Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, duk mutumin da ya husuma kakkai ha'inci ka ce za ka kare shi. Shi yasa inda Fulani waɗannan 'yan dajin suka yi ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne, inda kuma aka yi musu ba daidai ba baka isa ka hana mu faɗa ba, sai mun zo mun faɗa da dalili mu ce wannan abun ba daidai ba ne, shi ma zalunci ne. To sai ya zamanto idan abin da ya bakanta min rai daga cikin maganganun guda 2 ne. Ɗaya daga cikinsu mai waɗannan shanun guda 15 40 bayan an cinye guda 16 sai aka ce wai shanunsa a wannan kwana 2 da aka kwashe shi a dutsen ma fa aka kwasa, sai aka ɗibi shanun aka yi Katsina da su a Matazu. Da aka ɗibi shanun aka a kwana 2 da ya je sai aka ce sai an mai tare 700,000. wai shanu sai ka ce ciyawar da suka ci daga Brazil aka kawo ta, wai sun ci, wai sai an musu tare 700,000. wallahi yana ji yana kallo haka ya sake ɗibar guda 2 ya siyar, aka siya musu siya na rashin mutunci
don ya biya kuɗin tarar da aka mai. Ciyaman na lokal gamman da aka zo ana fira da shi bakin ya yi na su 'yan sakan nan ya nuna mutanen kirki ne suna da tsoron Allah, kuma in ka saurari za mu saka bidiyon firar da shi ciyaman ɗin aka yi da shi za ka gane ya kasa amsa tambayoyin 'yan jarida, ya kasa amsawa. Sannan ya nuna a maganganun shi cewa kusan samun bafulatani na kirki ba zai mayu ba ne. Kaga yana ciyaman da lokal gamman me yake nunawa? Goyon bayan duk inda aka ga bafulatani a yi me, wai sai saboda yanzu dan Allah ko kai ne kana zaune a gidanka wasu mutane suka shigo gidanka da gudu da bindigogi, wani abu ya faru kuma ka tabbatar in ka je ka faɗawa jami'an tsaro watakila gobe rigima in ta taso ba wanda zai iya kare ka daga bala'insu. Dan Allah in sun shigo kai ma ba kokarin da ka lallaba su rabu lafiya ba to wannan fa ciyaman na lokal gamman ne fa ike wannan maganar. To da aka mai magana in jarida suka tambaye shi suka ce mai mutanen nan suna maganan cewa za su je su ga dabbobinsu a ba su ƙur'ani su rantse da Allah kuma sai sun biya tara. A nan fa Katsina fa ake wannan abin fa. Sannan suka kira sunan wasu mutane cewa 'yan fulanin nan suna kuka cewa suna kashe su suna azabtar da su 'yan sa kai ne. Wallahi ciyaman ɗin nan da yake bai tsoron Allah sai ya ƙoƙarin bakin ɗin su 'yan sa kan ya nuna cewa masu tsoron Allah ne, masu tarbiyya ne. Ina mutumin da aka kashe can kwanakin baya a garin Zakka, yanzu ba maganarsa ta sha ruwa ba, amma ai ta bayyana cewa kisan da aka mai na zalunci daga tuhumarsa cewa in foma ne, aka ɗauko shi gaban iyalansa yana kakku kashe ni, haka aka sa bindiga yana kalmar shahada aka kashe shi. To sai ciyaman ɗin yake faɗa wai ababen ma da ake kashewa shine wai responsibility da ake ɗauka na shanu, to waye ce ku kwasan musu shanu? Kuma ɗan jaridan ya ce to ai wani lokaci a nan Matazu za ku gane cewa ku rantsar da su da Allah ga su an gane cewa shanunsu ne, me yasa ba za a ba su shanunsu a nan ba sai an ɗibi shanunsu an tafi da su Katsina kuma? Sai ya ce wai ai dole a karɓi wannan kuɗin saboda ɗawainiyarsu da ake ɗauka da abincin da suke ci, wayan ba a karɓi kuɗin ba ta za a riƙe a wannan shanun. Ciyaman fa na lokal gamman fa. Sannan daga ƙarshe da 'yan jarida suka tambaye shi to yanzu ya za ku yi ƙoƙarin gurin tantance mutumin da yake da alaƙa da ɓannan nan da wanda bai da alaƙa da ita? Sai ya ce wai ai ba za a iya ganewa ba wani lokaci saboda abin ya yawa da adbisu ana kashewa, shi ya sa wai gara a dinga ko to cikin kalmar da ya faɗa mafi muni nunawa da ya nuna cewa al'ummar Fulani wai sun fi ganin girman saniya sama da ganin girman Allah. Dan Allah wannan ba cin mutunci ba ne? Idan sun fahimci haka ne, don mai waɗanda kuka san cewa suna girmama saniya sama da girman Allah za ku je ku taɓa musu shanu, ashe kenan dama ba ku nema a zauna lafiya ba. Sannan laifin waye da aka basu da jahilci, laifinsu ne koko suna da haƙƙi a gwamnatanci tun farko kar a basu da jahilci? Suna da haƙƙi. Kuma wannan fa yanzu yana kiristitazin ɗin ɓangare ɗaya na wata ƙabila ne fa. So da haka maganan ƙabilancin da muke faɗa wa mutane yana shiga cikin lamarin nan, a tashi wannan abin a yaƙe shi. Kun ga wannan bala'in da waɗannan mutanen suke so su zo su kafa mana, yanzu na dai tabbatar akwai ƙasashe a duniya da suke, ko Nijar yanzu population ɗinta bai kai mutum miliyan 40 ba. Yau idan Fulani suka ware a Najeriya suka ce ƙasarsu suke so za su kafa, da Allah za su iya kafa ko ba za su iya kafa? Za su iya kafa. Tunda Nijar gabaki ɗaya population ɗin ƙasar bai kai mutum miliyan 40 ba, to shine abin da ba za mu yadda da shi ba. Da haka shi yasa kaga muna ta kira, ba magana ba ce ta wai a ci gaba da ɗaukar 'yan sa kai. Shi yasa kiran da zan yi ga jami'an tsaro na soja da 'yan sanda, kun ga kukan ku ƙananan kuna kuka da albashi da allowance, wallahi kakka yadda kana jami'in tsaro a haɗa kai da kai a irin wannan cutar. Na rantse maka da Allah aka haɗa kai aka irin wannan cutar da kai, ko kusa ko nesa kai ma sai Allah ya waiwaye ka wallahi. Kuma wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Babban abin da jami'an tsaro za su dinga yi, su dinga shiga tsakiya tsakanin 'yan sa kai da su, kuma kar su yadda a haɗa kai da su a cuci waɗancan mutanen ko da suna ganin ƙauyaya ne ba su waye ba. In ba haka ba ku kai ma, shi yasa
na faɗa na ce shekaran jiya gara ka cuci mutumin da yake yana da karatu idan zai rama zai auna da ilimi ya rama daidai abin da ka yi, amma wallahi ka cuci mara karatu idan ya tashi ramawa sai ya janyo abin da bala'in hajji ko kinka kai masu ya shafa, kuma abin da ake yanzu kenan da haka muna kira zuwa ga mutane su ci gaba da yin addu'a akan wannan masifa. Sannan kuma dole mu yadda matsala biyu ce, akwai inda su suna ba daidai ba wajen kai hari ga wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, wajen ma'ana ina nufin wanda ya kamata, ma'ana wanda kake ganin ya maka abu bari ka rama akan shi ko ta wanda bai maka ba ai bai kamata ka je ka kai mai hari ba, ka je ka rama. To yadda kaga su ma suna yin wancan bandar, to haka ake wannan barnar ta zalunci a kansu. Shi yasa na ce a je a saurari hudubar da Malam Tukur Almanar yayi, tana nan akan shafin mu mun faɗa. Kuma wannan zaluncin ba yanzu aka fara shi ba, a wa'annan jihohi yanzu dai ai kuna kallon yanzu abin da ke faruwa a jihar Filato na zaluncin da ake na ƙoƙarin gabaki ɗaya sai an ƙare tarihin musulmi ko ba Fulatani a jihar Filato. Na zo na yi magana wasu banzaye wai suna magana wai astaghfirullah alazim me nan faɗa, maimakon sanda na kira na ce da 'yan jarida da 'yan social media mu da 'yan bokon mu da duk wani wanda yake da gudunmawar da zai bayar don Allah ya tashi ya bayar, wanda zai yin program lab ya tashi akan abin da yake faruwa a Jos nan yanzu. Wannan ƙauyen fa na Mangu da dawo wannan gwamnan fa a cikin shekara ɗaya abinda ake magana fa an kashe mutum fa ya kusan kai 500 ba, a daidai lokacin da ina faɗa maka an kashe mutane inda gudunmawar da zaka bayar, wai kai kuma kana magana wai na kuskure akan kalmar Filato saboda kawai sakarci da rashin sanin ciwon kai, wai na kuskure akan kalmar Filato. To faɗa min me sunan jihar kafin Bature ya zo, in ka ce daga turanci ne, ko ku wannan shine abin da ya kamata ka rakkaza akan shi. Ana maka maganan jinin mutane yana daga, kana maganan wai yi kuskure akan kalmar Filato saboda tsabar rashin sanin ciwon kai da mutane ba su ma san ciwon kansu ba akan irin waɗannan abubuwan. To yanzu sai gashi an fitar da takarda kwanan nan, na ga kun ganta a social media, gwamnan jihar ya zo ya kafa kwamiti nawa na tsaro, amma kwamitin tsaro ko, amma da ya zo ya kafa kwamitin tsaro security sai zama duka babu musulmi ko ɗaya a Jos. Ana cikin wannan yanayin wani zai zo yana fice maka wai kayi kuskure akan kalmar Filato, shi iya abin da zai iya hanguwa kenan. Ba musulmi ko ɗaya a Jos. To yanzu irin waɗannan ababen da ke faruwa da Malam Tukur Almanar yana ba da labari, a baya sai a kama ma Fulatani shanu guda 1000 ya je beli kowace a yi mata kuɗi disam lokaci ɗaya da ƙarama da babba, a ce sai ya biya 50,000. In ka bincika da ka ga abin da zai biya na tara lokaci ɗaya naira miliyan 50 sai ya biya. Sannan a ce to tun da aka koro su daga inda aka kawo su nan ba zai yiwu ba su koma a ƙasa, sai ya biya mota sannan za a mai da su inda aka ɗauko su, ya biya kuɗin mota sannan a bari shanun sai sun ji bala'in kishi inda za su sha ruwa sai a sa siminti sai a tura su je su sha ruwa suna tsananin kishi, ya biya kuɗin tara, ya biya kuɗin motar da za ta ɗauko mai, a ba su ruwan siminti su sha, ya kwaso shanun ya dawo da su yana kallo a gaban shi shanun za su mutu. Ana wannan zaluncin a ƙasa kuma kuke so ƙasa ta zauna lafiya? Na rantsi da Allah ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba da wannan zaluncin. Kuma wallahi mutanen nan tun da aka bar su da jahilci ba su yi karatu ba, kakku tsammanin in aka zalunce su in suka tashi ramawa wai suna da wani ma'auni na ilimi da za su rama zaluncin da aka yi musu. Wallahi babu. Wannan abin anan kusa yake faruwa ba. Saboda haka mu abin da muke magana kenan, dole a yi addu'a kuma dole a yi adalci. Inda suka yi ba daidai ba da wanda ya ba daidai ba a ɗauki mataki, inda aka yi musu ba daidai ba dole a hukunta wanda ya musu ba daidai ba. Amma bai yiwa a ce 'yan sa kai da sunan gwamnati su in sun kashe Bafulatani sun kashe banza, in sun cuce shi sun cuciwa banza a irin wannan tsarin, kuma kuke ganin wannan shine adalcin da zai zaunar da ƙasa lafiya. Wala ba zai zaunar da ita lafiya ba. Kuma wannan bayanin za mu ci gaba da yi da izinin Allah, kuma ko ba mu da rai idan Allah subhanahu wa ta'ala ko ba yanzu ba, wannan gaskiyar da muke faɗa
wallahi sai ta tabbata. Ai ba abin da muka faɗa Allah bai barantar da mu ba. Yanzu lokacin da muka zo kafin zaɓe muna magana ba ko wanda suke cewa muna ƙabilanci ba. Yanzu ku duba kwanan nan kawu Sumaila ya tashi a majalisa yana magana cewa akwai ɗan constitution shi yana aiki a CBN, da yana aiki a CBN doka majalisa ta yi akan wannan kujerar ga ka'idar da ake bi gurin ɗora ka political appointment ne sai ka shekara 5, wanda yake kan kujerar shekarar sanawa 2 babu mai ake ce masa query, babu kowace irin tuhuma. Ka'idar da ya kamata ma a bi ta sallaman mutum ba ba, rana ɗaya kawai aka zo aka ce an sauke shi daga kujerar ya sauka me saboda shi ba ɗan kudu ba ne, yanzu ana buƙatar ɗan kudu zai hau kujerar. Wannan ba ƙabilanci ba ne? To wanda suka ce mun yi ƙabilanci yanzu ba gashi nan suna kallon ƙabilancin a aikace ba ana yi? Allah bai barantar da mu ba? Allah ya samu dace wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.